gwamnatin Amurka ta ba da dama ga baƙaƙen fata su yi takara kuma a zaɓe su har su zamo shugabanni a ƙasar Amurka a irin wannan rana, wato 8 ga watan 1 na shekara ta 1867. Wannan mataki yana ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na samun daidaito tsakanin farar fata da baƙar fata tun bayan da aka kammala yaƙin basasa na ƙasar. Daga cikin manyan dalilan da suka taimaka, ana so baƙar fata ya samu 'yanci a ƙasar Amurka baki ɗaya, tare da buƙatar rage bambance-bambance na launin fata a lokacin zaɓe ko kuma a gwamnatance. Wannan mataki ya zama tushe babba tare da taimakawa baƙaƙen fata tun bayan da gwamnatin ƙasa ta sanya wannan doka a matsayin dokokin ƙasa. Mutane da yawa baƙaƙen fata sun samu dama wajen shiga a dama da su a siyasance, sannan suka yi mulki a lokuta mabambanta. Hisham Rebels shi ne baƙar fata na farko wanda ya fara lashe zaɓe a majalisar dattijai ta ƙasa daga shekarar 1870 har ya zuwa 1871. Wanda ya biyo bayan shi shine Balance K. Bruce, wanda shi ma a majalisar dattijai ne ya yi mulki na tsawon wa'adin shekara 6. Ya fara ne a shekarar 1875 har ya zuwa 1881. A baya-bayan nan mun san tsohon shugaban ƙasar Amurka wato Barack Obama, wanda ya mulki daga shekarar 2009 har ya zuwa 2017. Bayan Barack Obama akwai mace Kamala Harris wacce ita ce mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka. Sannan baƙar fata wacce tsatsanta yake daga India. Wannan duka sun biyo bayan dokar ba da dama ga baƙar fata ya yi mulki a ƙasar Amurka wacce aka samu hannu a rana irin ta yau na shekara ta 1867. Wannan kenan daga rana irin ta yau. Mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu.